يا رب يا رب يا رب يا رب na taso a wani yankin da ya haɗa abubuwa na burgewa da ban sha'awa, yankin da ya kafa tarihi a nahiyar Afirka. Arewa ake kiransa, wani ƙayataccen yanki ne a ƙasar Najeriya. An samu da zaman lafiya da lumana, ilimi da kasuwanci. Mun riƙe addininmu da al'adunmu. Mun tara mutane masu fikira, kimiyya da fasaha. Har ana mana kirari Arewa gagar gasar mai gasa. Ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb. Lokaci ɗaya ana so duk a rusa wannan tarihin namu, wanda kafin magabata su gina su sai da suka sha matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Yanzu arewarmu ta dawo dandalin 'yan ta'adda. Ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb. Kisan rai yanzu ba bakon abu bane a gare mu. Duk tarin son zaman lafiyar mu cikin fargaba. Ba a bar mu agun noman abincin da za mu ci ba. Haka zalika ba a bar mu agun kasuwancinmu ba, ko gidajenmu ba. ‘Ya'yanmu kullum cikin farautarsu har inda suke neman iliminsu. Ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb. An dakatar da mu daga tafiye-tafiyen da muke yi saboda kullum ana garkuwa da mu. Mafi yawancinmu sun yi shiru ba tare da ƙorafin hakan ba. Waɗanda ya kamata su ɗauki mataki suna nuna halin ko in kula. Bayan mun aminta da su akan su ne za su zo a matsayin wakilanmu. Me yasa aka mai da kukanmu tamkar ba kuka ba? Me yasa aka gaza wajen share mana hawayenmu? Me yasa aka kasa kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankinmu? Ko ma miye dalili? Lokaci yayi da ya kamata mu haɗa kanmu, mu faɗa da babban murya ta kowane kafa. Arewa mun gaji, a kawo mana agaji, a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro a ƙasarmu Najeriya ga baki ɗaya. Ya ku shugabanninmu, kar ku manta alkawurrukan da kuka ɗauka kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Lafiyarmu, iliminmu, dukiyarmu da kuma rayukanmu. Shin ko kun manta cewa mu amana ne a gare ku? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum rayi'un wa kullukum mas'ulatun an ra'iyyatihi. Dukanku makiwata ne, bayani akan abin da Allah ya ba ku kiwo. Hakika wannan alkawari da kuka ɗauka zai zama abin tambaya a gare ku ranar alkiyama. Domin innal ahd kana mas'ula. Hakika shi alkawari abin tambaya ne ga wanda ya ɗauki alkawarin a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kar ku manta, akwai mutuwa za ta riske mu a dukkanin inda muke. Allah ya faɗa yake cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyida. Mutuwa za ta riske ku a dukkanin inda kuke, ko da kun kasance a cikin ganuwa wacce tafi kowace kauri da tsayi. Shugabanninmu, Arewa tana kuka, Arewa tana zubar da hawaye. Muna cikin tashin hankali.
ana kashe mu, ana sace mu, ba mu da kwanciyar hankali. A kawo mana agaji. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Allah, idan zunubinmu ne ya jawo mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. مع السلام. عبد العزيز شعيب.